To, masu mu a ci gaba da kawo muku rahotanni dangane da zaman kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaben gwamna wanda uwar gida Cecilia Ugadi ke jagoranta a birnin Sokoto. To yanzu dai muna tare da barista Abdulrashid Haruna kai tsaye wanda zai mana bayanin irin abubuwan da suka wakana a zaman kotun na yau. Barista? Barka da wuni. To masu mu suna sauraron ka. To alhamdulillah tun sahi da muka shiga kotu in banda lokacin sallar juma'a da aka hito aka je aka yi sallah masu yan lalurori na cin abinci suka ci masu kuma yan bukatu dai suka yi muka dawo to sai yanzu Allah ya sa muka tashi yanzu nan wuraren karfe 7 kuma an ɗauki shaidu 6 ne kawai. Tun karfe 9 na safe har lokacin da aka je sallah juma'a shaidu guda an ka dauka Dr. Mika'il Ibrahim Barau wanda shine state coalition officer na APC kuma a yayin gabatar da shaidun shi an shigar da duka takardun da ainihin ita APC take so ta gabatar a gaban wannan kotu domin a yi nazari akan su a yanke hukunci. Bayan shi kuma sauran shaidun da suka zo daga baya wajen mutum 5 gami da shi mutum 6 kenan don sun ba da shaidu akan abubuwan da suka faru a mazaɓu da kuma ƙananan hukumomin da suka fito kama daga Anka, Maru, Shinkafi da sauran dai ƙananan hukumomin da aka tattauna a kansu. Kuma an daga wannan zama sai gobe Allah ya kai mana rai da karfe 9 za a ci gaba da karɓa ko kuma sauraron shaidun jam'iyyar APC. To shaidun jam'iyyar APC guda nawa za a gabatar ne? To, kamar yadda aka faɗi tun lokacin da ake pre-hearing APC tana da wajen shaidu 35 zuwa da 6. To yanzu sofa kamar yadda nema bayani an ɗauki shaidu 6. Kaga ana sa ran nan da kahin APC ta rufe ɗinta za ta gabatar da shaidu 30. Hadi da na yau da an karga an ka gabatar guda 6. To su sauran lauyan ba su kalubalanci waɗannan da suka gabatar da shaidu ba? To ka san kamar yadda aka yi magana tun lokacin da aka yi pre-hearing sun yi magana akan cewa za su in ma suna da wani kalubale ko ma menene game da shaidun da aka gabatar to za a bashi sai zura wani mataki da ake cewa a final address. A lokacin ne duk wani korafi da ke gare ka ko ma menene game da abin da ya faru tun daga farkon shari'a har zuwa wannan lokaci to a lokacin ne za ka yi magana a kai. To an yi alkawari da yarjejeniya cewa kowa in ma yana da wani kalubale ko wani abu to zai jira har sai wannan lokacin ya gabatar da shi a rubuce. To yanzu ka ce an saurari shaidu guda 6 na wasu ƙananan hukumomi ko? Na'am. To gobe suwa ne kuma za su je wace ƙananan hukumomi ne? To ya danganta da yadda tsarin ya kasance. Kasan shi yaƙi dan zamba ne ba a saurin cewa karamar hukuma kaza ko kaza. Ya danganta da yadda yanayi ya bada amma dai shaidu suna nan kasa kuma ana ci gaba da ainihin profiling nasu zuwa gobe in Allah ya yarda. Saboda haka sai dai abin da an ka gani gobe kawai. To su alƙalai ba su ce komi ba? Alƙalai sun gamsu da yadda ake gabatar da waɗannan shaidu tun daga farko har zuwa yanzu kuma sun roƙi lauyoyi na kowane ɓangare da su ci gaba da bada haɗin kai domin ganin cewa an yi wannan aiki lafiya an gama lafiya. To sai mu fakka kenan sai zuwa gobe ko asabar mu ji abubuwan da za a aiko? To babu laifi insha Allah tambari. To barista Abdulrashid Haruna kenan yake ba mu bayanin zaman da alƙalan kotu suka yi a wannan rana ta Juma'a a birnin Sokoto. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.